Shahararren mawaƙin nan Naziru Sarkin Waƙa ya samu kammala sabon gidansa da ya gina. Yanzu haka dai Naziru Sarkin Waƙa ya yarda dukkanin wasu ayyukan da ya kamata a yi a cikin katafaren gidan da ya gina. A bangare ɗaya kowa za ku yi cewa al'umma da dama sun duba albarkacin bakin su sakamakon shahararren gidan na Naziru Sarkin Waƙa wanda an ka ambata da biliyoyin kuɗi. To jama'a barkanku da yau, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin sabon shirin. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu to kar ka manta ka daure ka danna mu subscribe da cigaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Ga dai labarin ɗaya bayan ɗaya. Shahararren mawaƙin nan Naziru Sarkin Waƙa mawaƙin siyasa da kuma soyayya haɗi da sarauta. Mawaƙi ne na ɓangarori daban-daban wanda ke zaman sa a garin Kano. To fa halin yanzu ya kera katafaren gida inda gidan da ya kera al'umma da dama sun yaba kuma sun tabbatar da cewa wannan gidan ya kai gida kamar irin yadda ake bukata. Mutane da dama dai sun yi wa Naziru Sarkin Waƙa fatan alheri dangane da wannan katafaren gida da ya gina. Ta bangare ɗaya kuwa wasu na kiyasi ko kuma adadin kuɗin gidan da maƙudan kuɗi waɗanda ake hasashen cewa Naziru Sarkin Waƙa ba shi da kuɗin, sai fa da ya gina wannan gidan ake ganin cewa ashe Naziru Sarkin Waƙa ya tanadi kuɗaɗe waɗanda ba a san da su ba. Zaka dai Naziru Sarkin Waƙa ya riga ya kammala gidan kuma har ya yi bikin kammala gidan inda ya yi walima tare da bada kyaututtuka kamar yadda wata majiya mai tushi ta bayyana mana. Gidan da na Naziru Sarkin Waƙa shahararren 'yan wasan Hausa da kuma mawaka sun yi tururuwa wurin shiga gidan domin su taya shi murna a lokacin da ya kammala gidan tare da sa dukkanin wasu abubuwan yau da kullum wanda ake bukata a cikin gidan. Cikin waɗanda suka yi rakiyar Naziru Sarkin Waƙa domin shiga gidan akwai Ado Gwanja da kuma sauran wasu mawaka na musamman waɗanda ke cikin masana'antar Kaniwo da kuma wasu 'yan fim da dama. Dukkaninsu sun nuna murna da farin ciki tare da raka waton Naziru Sarkin Waƙa a cikin gidan nashi wanda ya kammala aikinsa a kwanan nan. Naziru Sarkin Waƙa dai ya samu nasarar kammala gidan cikin ɗan ƙanƙanin lokaci inda gidan ya ɗara gidan da yake ciki a baya. Sabon gidan dai na Naziru Sarkin Waƙa shine ya ɗauki hankalin al'umma musamman a cikin social media domin kowa yanzu haka social media tana ɗauki da wannan sabon gidan na Naziru Sarkin Waƙa wanda magana ita ce ke yaduwa a kowane bangare na social media. Naziru Sarkin Waƙa dai ya samu arzikin kammala wannan gidan wanda da mu da magoya bayan mu muke masa barka da kuma fatan alheri a cikin wannan gidan. Da wannan rahoto muka zo ƙarshen wannan shirin. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu to kar ka manta ka daure ka danna mana subscribe don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Mun gode da lokacin kallo, a huta lafiya.